Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyberxploit Hausa. To kamar da kuka sani muna gabatar da tutorial ne akan Python programming. To insha Allah a bidiyon mu ne yau zamu tattauna game da Python keywords. Ma'ana wayansu kalmomi da ba za mu iya amfani da su a cikin variable ba, mu yi declare ɗinsu a matsayin variable, saboda Python ya ɗauke su a matsayin wayansu functions suna aiwatar da wani aiki ne, so don haka ba za mu iya amfani da su domin rubuta sunan variable ɗin ba ko kuma rubuta wani abu makamancin haka. So don haka za mu je kai tsaye mu ga wani irin keywords ne. Kamar yadda kuke gani a screen ɗinku, wayannan su ne keywords ɗin da nake magana a kai. Guda 33 ne kamar yadda kuke ganin su. Wayannan keywords ne wanda ba za ka iya amfani da su a matsayin variable ba. To don haka za mu je kai tsaye mu gwada mu ga shin za mu iya amfani da su domin creating variable. To za mu je mu buɗe VS Code namu. Zan yi maximizing ɗin shi domin mu gani. To kamar yadda kuke gani a screen ɗinku, za mu gwada mu ga na farko muna da false. Shin za mu iya declaring false a matsayin variable? To ku lura, false a nan na farko harafin farko ya fara da capital letter ne. A cikin wannan keywords ɗin guda 33, guda uku daga ciki sun fara da capital letter ne. Kamar yadda kuke gani muna da false, sannan muna da none, sannan kuma muna da true. To wayannan za ku ga farkon harafin farko dukansu a capital letter ne. Su kaɗai ne wanda capital letter ne a cikin wayannan Python keywords da muke da su guda 33. Sauran kuma za ku ga duka sun fara da small letter ne kamar yadda kuke gani a nan. To za mu ji kai tsaye mu gani shin za mu iya gwadawa. Misali mun ce a variable za ka iya declaring suna misali a matsayin variable, misali Yazid. To za mu ga kai tsaye print suna wanda kuke gani. So za mu yi running code ɗin nan mu ga me zai sa mana. Kamar yadda kuke gani muna da Yazid Ahmed a matsayin output ɗin mu. So bari mu gwada sa keyword ɗin mu gani shin zai ba mu abin da muke so mu gani. So kai tsaye ga kwace ne, bari na gyara wannan. To bari mu gwada mu ga daga false, mu ga za mu iya shigar da false a matsayin variable. Misali za mu sa bari mu running code ɗin nan mu gani. To kun ga abin da yake sa syntax error, cannot assign to false, ma'ana ba za mu iya assign wani value ba zuwa false. To kamar yadda kuka yi tun farko, bayan ka rubuta false ma ga yayi highlighting ya rubuta blue, ma'ana Python yana amfani da shi a matsayin wani command ko kuma wani umarni domin shigar da code ɗinka. So za mu je mu gwada abu na biyu. Misali za mu ɗauki class. To kamar yadda gani kun ga yayi highlighting a matsayin blue, so shi ma ba za ku iya amfani da shi ba. Misali za mu sa class equals to 25. To bari mu running mu ga print class. Ba zai iya print class. Za mu yi running mu gani. Kamar yadda kuka gani yana sa mana syntax error, ma'ana ba zai ba. Class is equals to 25, ma'ana class wani function ne, built-in function ne wanda ba za mu iya amfani da shi a matsayin variable ba. To wayannan su ne keywords ɗin da muke da su a Python. So kowanne ko gwada a ciki za ku ga ba zai taɓa running ba. Bari mu gwada na def. Kamar yadda kuka gani kun ga ya rubuta mana a matsayin yayi highlighting a matsayin blue, so ba zai yi ba. Don haka za mu iya maybe bari mu sa shekara mu gani. Kun ga shekara ya tsaya a matsayin blue. So bari mu gwada in a matsayin keyword. To kun ga in ne shi ma sa blue kamar yadda muke ganin shi ana, shi ma keyword ne, ba za mu iya amfani da shi a matsayin variable. So za mu sa res mu gani, shi ma function ne. Misali global, kun ga shi ma blue ne. Misali for, kun ga shi ma function ne, ba za mu iya amfani da shi ba. Bari mu ga not. To kun ga shi ma ba zai ba. To misali bari mu sa name, kun ga shi kuma yayi a matsayin variable, yi highlighting blue.
za mu yi amfani da shi. To wayannan su ake kira da Python keywords. To muna da su guda 33 a cikin Python interpreter. To insha Allahu da wannan ne zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka samu bidiyon da muhimmanci, muna roƙonka da ka danna mana like a cikinsa, sannan kuma in kai sabon zuwa ne zuwa channel ɗin nan mai albarka, dan Allah ka danna mana subscribe button sannan ka kunna ƙararrawar sanarwa. Idan kana tambaya ko wani abu, za ku iya barin mana shi a can comment section ko kuma a cikin social links mu, za mu bar su a cikin description. To da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.